da haka wannan ka'ida ce ta Allah, bai yadda ka haka kawai salin alin kawai don ka ce kayi imani kawai sai ya saka aljanna ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, haka kawai don ka ce kayi imani. Allah ya alkawari walan nabluwannahum bi shay'in min al-khawfi wal ju', sai ya jarabci al'umma da tsoro, sai ya jarabci mutane da yunwa da fatara da mace-mace da kashe-kashe da zalunci da abubuwa da yawa. Kuma har sai da ubangiji ta'ala ya faɗi wasu hanyoyin ma da hakan zai faru. Ya ce latublawunna fi amwalikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, sai ce azan kasira. Ashe cutarwa irin wannan ba yau bane aka fara shi, an jarabci mummune a wancan lokaci jarabawa mai tsanani. Wata rana Huzaifa ya tafi Kufa, wani matashi daga cikin irin matasa 'yan hamasa 'yan zafin kai na Kufa sai yake ce ma Huzaifa ibn al-Yaman, yanzu fa ku sahabban annabi ne? Huzaifa yace kwarai da gaske. Wato kun ganshi? Yace mun ganshi. Kun yi aiki tare da shi? Ce mun yi aiki tare da shi. Yace ka da a ce nayi zamani da annabi da kaga aiki. Ai mu ba za mu bar shi ma ya tafi a ƙasa ba, a sama za mu rika daukar saboda darajarsa. Sai Huzaifa ya yi dariya yake cewa wato sai ka tuna mini ranar da muka yi yakin Ahzab, an yi tsanani ya yi tsanani, gari ya yi tsit, daidai da lokacin da ubangiji ta'ala ya turo iska mai sanyin gaske, kowa ɗari ne ke jijjiga jikin shi yadda ka san jinin mutum zai tsaya saboda masifar sanyi. Ya ce mun yi tsit, ga rundunan kafirai suna can, sai muka ji su cikin dare suna hayaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne cikinku zai je cikin waɗannan mutane ya gano mini me suke yi? Huzaifa ibn al-Yamani ya ce dukkan wallahi ko mutum ɗaya bai ce wa annabi gashi ba, saboda tsoro ya yi tsoro. Ya sake maimaitawa, kowa ya tsit, sahabban nan 3000, duk wani wanda zaka sani a cikin sahabbai yana ciki, yana ciki, kowa ya yi tsit. Ya sake maimaita na uku, ba wanda ya amsa, sai ya ga dan duhu mutum, sai ya ce waye nan? Sai Huzaifa ya ce ni ne. Ya ce na ji ciki na yayi kululu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma kana ji ina kira baka amsa ba? Ya ce ya rasulullahi gani. Ya ce tafi ka je ka binciko mini labarin waɗannan mutane, ka gano mini wani hali suke ciki, kuma karka yadda ka yi abin da za ka tsokano su har su faɗo mana, karka gaya ma kowa labarin abin da ka gani har sai ka zo ka same ni. Huzaifa ya ce haka na rika lallabawa, na rika ɗan rabewa, ina rabawa har na shiga tsakiyarsu. Ya ce na tarar da Abu Sufyan ya jingina a wani guri yana shan ɗumi na wuta, na cire kibiya daga cikin kwarina na sa shi a baka na ja. Ya ce wallahi da ba don na tuna alkawarin da na yi wa annabi cewa ba zan tayar da fitina ba, da zan iya kashe shi. Ya ce da dai tuna sai ya mai da kibiyarsa. Ya ce can sai ya ji Abu Sufyan ibn Harb jagoran tafiyan yana cewa to jama'a iska yayi iska, tsanani yayi tsanani, kowa ya tabbatar da waye ke kusa da shi. Huzaifa ya ce sai na dafa wani wanda ke kusa da ni, ce kai waye? Ya ce ni ne wani. Ya ce oke ba matsala, saboda kar ya riga shi kama shi ya tambaya ya ce Huzaifa ne a gane. Ya gyale shi. Ya ce sai ya je Abu Sufyan na ce musu wannan iska fa bata bar mana wani tanti ko wani rumfa ba, bata bar wani tukunya ba, face ta kwashe shi, mu ma kuma ba mu samu sukuni ba, wannan yaki ba zai yiwu ba, ni kun ga tafiyata. Bai gama magana ba ya kwance akalan raƙumarsa ya hau, kowa ma ya hau ya juya. Huzaifa ya dawo a cikin sanda ya zo ya tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazzabahu shay'un badara ila salah, idan abu ya tayar masa da hankali to kabbara kawai zai iya kama sallah. Da sallah yake samun natsuwa, da sallah yake samun kwanciyar hankali, yake samun tunani na mafita cikin halin da yake ciki. Da haka ana tsananin sanyi Huzaifa ya dawo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ya lulluba da wani bargo daga cikin baragunan iyalinsa, sai ya bude bargon haka saboda ya ga Huzaifa jiki na rawa. Sai Huzaifa ya shiga cikin bargon, sai ya nade shi, sai ya ci gaba da ruku'i da sujjada da shi a ciki. Huzaifa kuma ya ci gaba da baccinsa har sai da asuba ta yi, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi Huzaifa ya ce ya Nauman
tashi kai sarkin bacci. Menene labari? Sai ya bashi labarin cewa waɗannan mutane sun tattara kayansu, sun tattara komatsinsu, sun bar gari. Wannan irin fatsananin da sahabbai suka shiga kenan. Ku dubi yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke kimanta maganarsa, suke girmama shi. Amma a ce ya ce wane ne zai je ya bincika mini wannan, Allah ya bashi aljanna, ya yi sau 3 ba wanda ya amsa. Kai ka san lallai an jijjiga su. Shi yasa Allah da kansa ya ce hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kai daga jin zulzilu ai kai ka san an jijjiga. Allah ya sa mu dace.